To za a ji waɗannan da ma wasu rahotannin tare da ni Muhammad Annur Muhammad wanda zan gabatar, amma yanzu bari mu fara da labaran duniya tukuna. Ana ta ƙara samun ɗauki ba daɗi a faɗan da ake yi na kan iyaka tsakanin Thailand da Cambodia 'yan sawoyi bayan da shugaba Trump ya ce ƙasashen makwabtan juna sun amince su dakata da yakin. President Trump had claimed earlier in the week that he could end the fighting between A farkon wakilin BBC ya ce a farkon makon nan shugaba Trump ya yi kirarin cewa zai iya dakatar da yakin tsakanin ƙasashen biyu. A wani sako da ya sanya a shafin sada zumunta, Prime Minister Thailand Anutin Charnvirakul ya ce ƙasarsa za ta ci gaba da yaƙi har sai ta ga babu wata sauran barazana ga yankinta ko kuma al'ummarta. Tun da farko ministan tsaron Cambodia ya ce an kai wani harin bam kan gine-ginen otal da kuma gadoji a safiyar nan ta Asabar. Wani sabon rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce gine-ginen da Isra'ila take a yankunan da ta mamaye na Falasɗina a gaɓar yamma ta kogin Jordan sun kai yawan da ba su taɓa kaiwa ba tun bayan da aka fara tattara bayanai shekara 8 da ta wuce. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi Allah wadarai da mamayar da Isra'ila ke yi wadda ya kira ba ƙaƙƙautawa. Ya ƙara da cewa hakan na ƙara rura wutar rikicin ɓangarorin biyu da ƙoƙarin hana Falasɗina hanyar shiga yankunansu tare da barazana ga damar kafa ƙasar Falasɗinu mai ikon kanta. The report said that plans for more than 47,000 housing units have Wakilin BBC ya ce rahoton ya ce tuni a shekarar nan Isra'ila ko dai ta amince ko kuma ta yi nisa da shirin gina wasu gidaje 47,000 a yankunan na Falasɗina da ta mamaye, wanda hakan ya ninka sau biyu kan abin da ta yi a bara. Kusan 'yan Isra'ila 'yan kama wuri zauna rabin miliyan ne ke zaune a gabar yamma tare da Falasɗina kusan miliyan 3. Gwamnatocin ƙasashen tarayyar Turai sun amince su ci gaba da riƙe ko kuma dakatar da kadarorin Rasha na sama da dala miliyan 2,000 da suka dakatar da gudanarsu a yankin ƙasashen na EU tun bayan da Rasha ta mamaye Ukraine. An riƙe yawancin kuɗin na gwamnatin Rasha ne a bankin Euroclear na Belgium. Shugabannin Turai na sa ran cimma wata yarjejeniya a mako mai zuwa wadda a ƙarƙashinta za a yi amfani da kuɗin a bayar da bashin taimakawa gwamnatin Ukraine. Kuɗin da ya kuɗi na ƙarewa Ukraine ɗin ne bayan kusan shekara 4 tana yaƙi, a don haka Turai ɗin ke son taimaka mata a matsayin ƙawarsu. Akan wannan ƙuduri jami'an Rasha sun zargi ƙungiyar ta Turai da sata. A jiya Juma'a babban bankin Rasha ya ce zai shigar da bankin na Belgium Euroclear ƙara a wata kotu a Moscow saboda shirin bayar da bashin kuɗin nasa. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. An yi wa wani jirgin ruwan dakon motoci na Turkiyya da ya tsaya a wata tashar jirgin ruwa ta Ukraine da ke kusa da Odessa illa bayan wani hari da aka kai wajen ta sama a jiya Juma'a. Ukraine da ta ɗora alhakin harin akan Rasha. An kai harin ne kuma jim kaɗan da shugaba Recep Tayyip Erdogan na Turkiyya ɗin ya yi kira ga da ɗan takaita yakin kan hare-haren da ake kaiwa tashoshin jiragen ruwa da wurare da kayayyakin samar da makamashi a lokacin tattaunawa da shugaba Putin na Rasha a jiya Juma'a. Tun da farko shugaba Zelensky na Ukraine ya sanya wani hoton bidiyonsa a kusa da filin daga. An ɗauki bidiyon ne a Kupiansk, wani gari da ke lardin Kharkiv, wanda Rasha ta ce ta kame a watan da ya wuce. China ta gudanar da wani taron alhini na cika shekara 88 na kisan kiyashin Nanjing wanda dakarun Japan masu mamaya suka kutsa cikin babban birnin China na lokacin suka kashe dubban fararen hula da sojoji. An bayyana kisan na 1937 na lokacin yaƙi na biyu tsakanin China da Japan a matsayin ɗaya daga cikin munanan zalunci na wannan zamani. Taron na wannan shekara ya kasance ne a lokacin da ake ƙara samun zaman ɗarɗar tsakanin China da Tokyo sakamakon kalaman da sabuwar Prime Minister Japan Sanai Takaichi ta yi, cewa inda ta nuna cewa Japan za ta mayar da martani na soji muddin China ta kai hari kan Taiwan. Kisan kiyashin na Nanjing ya daɗe da zama wani babban abin da har kullum ke sa ƙasashen biyu na China da Japan ke wa juna kallon hadirin kaji. To labaran duniya kenan da sashen Hausa na BBC.